taka lafiya gamji mazan fama madalla da taimakon talakawa mai girma shugaban kasar Nijar ka gajiyar da makiyan katon warko Baba Muhammadu sannu Bazum ka zama bango majinginar baya taka lafiya gamji mazan fama madalla da taimakon talakawa mai girma shugaban kasar Nijar ka gajiyar da makiyan katon farko Baba Muhammadu sannu Bazum ka zama bango majinginar baya taka lafiya gamji mazan fama madalla da taimakon talakawa mai girma shugaban kasar Nijar ka gajiyar da makiyan katin farko Baba Muhammadu sannu Bazum ka zama bango majinginar bayi na fara da ambaton attawabu mai iya mai da mai akwai ya zambabu alkahar shi kadai ya san gaibu kara tsare ni sharka na yan tsoro ko shaidanin da zai yi altabu in ya cutar da ni kai dubu yanda ka so haka za ya faru ba wani mai canza yi idan ka yi lafiya gamji mazan fama madalla da taimakon talakawa mai girma shugaban kasar Nijar ka gajiyar da makiyan katin farko Baba Muhammadu sannu Bazum ka zama bango majinginar bayi kara salati umma kurar yanci manzan nan da shi ya zo da sassauci addini ne ya zo da adalci dan matsayinsa sami ne ba dangarci inda kikan masu shirya makirci na zo Nijar na ga bambanci sai an casa a da dusa Bazum kai ne jigo gurin baya lafiya gamji mazan fama madalla da taimakon talakawa mai girma shugaban kasar Nijar ka gajiyar da makiyan katin farko Baba Muhammadu sannu Bazum ka zama bango majinginar bayi Bazum ya zo ku gaishe shi ko aljamba ya farwa garwashi dutse mai daga ka zaini shi buzun malam akwai farin gashi Bazum waza ya kare hasken shi na yi dare karnuka suna haushi Bazum shi aniyar shi ta bi shi wannan ya sanya zuciya sanyi lafiya gamji mazan fama madalla da taimakon talakawa mai girma shugaban kasar Nijar ka gajiyar da makiyan katin farko Baba Muhammadu sannu Bazum ka zama bango majinginar bayi Baba Muhammad Bazum ka zama zaki ka zama sarki ka ba maza aiki jirgi ya tashi ba a mai birki ga makiyan ka sun gani suna raki ga talakawa suna ta yin shauki ga sarari ya haƙure gudun doki Bazum Muhammadu sannan zaki in ka fito sai gari ya tausayi lafiya gamji mazan fama madalla da taimakon talakawa mai girma shugaban kasar Nijar ka gajiyar da makiyan katin farko Baba Muhammadu sannu Bazum ka zama bango majinginar bayi
Shugaban kasar Nijar kuce zaki, ga mulki ga sani yana wabi, malam dan malamai nufin rabbi, kaga shiri na ka bayan gurbi, mai taba bazum da shi nake dabi, dan kai Allah kaɗai kake dubi, ga makiya sun gaza da fama ba su musun magana idan kayi. Taka lafiya gamje mazan fama, madalla da taimakon talakawa. Mai girma shugaban ƙasar Nijar, ka gajiyar da mai kiyan tun farko. Baba Muhammadu sannu Bazum, ka zama bango mai jimilar bayi. Ga talakawa suna ta gaishe ka, adalci ne ya karo nasararka, kai aniya ta ka yanzu ta bi ka, ko makiyama da kai suke shakka. Bazum Allah ya ja da girman ka, wake mulki kwatankwacin naka, adalci naka Baba Bazum ya sakaran talakawa ya sanyi. Taka lafiya gamje mazan fama, madalla da taimakon talakawa. Mai girma shugaban ƙasar Nijar, ka gajiyar da mai kiyan tun farko. Baba Muhammadu sannu Bazum, ka zama bango mai jimilar bayi. Ga gulbi an cika shi ya batse, ga zaki ya nufo su sun ratse, ga tumba an taɓa ta an sarse, ga bakin mai kiyanka ya gimtse, ga wankin an gama shi an matse, ga naman har kashinsa an tsotse, ga gamjin ya fito ana tsara amma toho yake ruwan sanyi. Taka lafiya gamje mazan fama, madalla da taimakon talakawa. Mai girma shugaban ƙasar Nijar, ka gajiyar da mai kiyan tun farko. Baba Muhammadu sannu Bazum, ka zama bango mai jimilar bayi. Bazum shi mai kaunar mutane ne, ga kyauta ga kula da addini, ga kaunar yan uwansa daidai ne, baya cewa ne ya fi dan wane, kayi doka Bazum abi ka daidai ne, kun shari'a adali cikakke ne, to amma Bazum ba ya san raini zai yi hukunci ga wanda duk yayi. Taka lafiya gamje mazan fama, madalla da taimakon talakawa. Mai girma shugaban ƙasar Nijar, ka gajiyar da mai kiyan tun farko. Baba Muhammadu sannu Bazum, ka zama bango mai jimilar bayi. Baba Muhammadu Bazum sun yi gatanmu, kaga ta kowa ta kai ta yi wuyar samu, tuntunin lallai an saka shi ya kamo. Bazum Muhammadu ka kula mu ka bamu, ya zama bango bai bari a cuce mu, kai makiyan Bazum kuna cikin hammu, kai ne dai shugaba na Nijar, in ka fito jinjinar ka sai na yi. Taka lafiya gamje mazan fama, madalla da taimakon talakawa. Mai girma shugaban ƙasar Nijar, ka gajiyar da mai kiyan tun farko. Baba Muhammadu sannu Bazum, ka zama bango mai jimilar bayi. An cewa ni rago da rigar saki, ga gonar sammawa za ya kai taki, in mace ta haihu sai ta jira biki. Bazum Muhammadu kwararre a fagen mulki, ga mulki ga isa ga sanin aiki, ka iya mulki mai bada mamaki, kai jama'a suke gani su kai shauki, zakara tarsa ya riga ya yi. Taka lafiya gamje mazan fama, madalla da taimakon talakawa. Mai girma shugaban ƙasar Nijar, ka gajiyar da mai kiyan tun farko. Baba Muhammadu sannu
Sadiq mai waka garin Kano ne can ne nake harka. Salisu Al-Mustapha ya sani waka Bazum Muhammad na yi dan na gaishe ka. Tunan ne za na kare waka sai wata rana in ila muna yayi. Taka lafiya gamji mazan fama madalla da taimakon talakawa. Mai girma shugaban kasar Nijar ka gajiyar da mai kiyan kacin farko. Baba Muhammadu sannu Bazum ka zama bango majiyar bayi. Bazum Muhammadu a Nijar ya yi aiki fannin tsaro da lafiya ya samu da shauki. Ma'aikatan lafiya ku gansu baraki an ƙara ɗibar wasu dan ba talaka harki. An ba na da horon ƙarin sanin aiki an ƙirƙiro asibitoci na mamaki. An ɗauki turawa masu ƙwarewar aiki an gina santar bincike na cutar CSI ran talaka yayi sanyi. Taka lafiya gamji mazan fama madalla da taimakon talakawa. Mai girma shugaban kasar Nijar ka gajiyar da mai kiyan kacin farko. Baba Muhammadu sannu Bazum ka zama bango majiyar bayi. Fannin ilimi yana ta bunƙasa, ɗakunan karatu an yi hoɓɓasa, da labirari manya an yi sabbinsa. Albashi na malamai ba a fashinsa, yajin aiki yanzu mun ga ƙarshensa. Ɗakin kwanan ɗalibai ana yinsa, masu cin hanci rashawa Baba Bazum ya karsu ya riga ya yi. Taka lafiya gamji mazan fama madalla da taimakon talakawa. Mai girma shugaban kasar Nijar ka gajiyar da mai kiyan kacin farko. Baba Muhammadu sannu Bazum ka zama bango majiyar bayi. Uwar gidan Bazum za na gaishe ta, mama farar zuma ko ba ni takinta. Mai Nur Foundation babu tunkarta, Hajiya Hadiza mu ne masoyanta. Ta rike Allahu ya zama gatanta, matar Bazum mai tausan talakanta. In an hango ta tilas ake shakka, makiyanta sai jikinsu yayi sanyi. Taka lafiya gamji mazan fama madalla da taimakon talakawa. Mai girma shugaban kasar Nijar ka gajiyar da mai kiyan kacin farko. Baba Muhammadu sannu Bazum ka zama bango majiyar bayi. ‘Ya'yan Bazum ga tamburin naku, Salim a gaida jarumi baya jin shakku. Hawa uke kinyo hali na babanku, inda ina gaida ke da dattaku. Na saka Hadiza ta mara mamarku, maimacin tamburin ta sai na yi. Taka lafiya gamji mazan fama madalla da taimakon talakawa. Mai girma shugaban kasar Nijar ka gajiyar da mai kiyan kacin farko. Baba Muhammadu sannu Bazum ka zama bango majiyar bayi. Taka lafiya gamji mazan fama madalla da taimakon talakawa. Mai girma shugaban kasar Nijar ka gajiyar da makiyan katon warko. Baba Muhammadu sannu Bazum ka zama bango majiyar bayi. Madalla da taimakon talakawa. Mai girma shugaban kasar Nijar ka gajiyar da mai kiyan kacin farko. Baba Muhammadu sannu Bazum ka zama bango majiyar bayi. Taka lafiya gamji mazan fama madalla da taimakon talakawa. Mai girma shugaban kasar Nijar ka gajiyar da mai kiyan kacin farko. Baba Muhammadu
sannu bazum ka zama bango majinginar bayi